kalli wannan shahararren bidiyon mai suna Zaki, ko kuma in ce yanda zaka sauke wannan bidiyo mai suna Zaki. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani mun zo muku da shahararren bidiyon nan da kuka daɗe kuna jira, wato Zaki. Wannan sabon fim ne wanda kamfanin Sultan suka fassara, kuma fim ne mai matuƙar kyau da zaka ji daɗin sa. Da haka kai tsaye dai idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu mai albarka a cikin YouTube channel ɗinmu mai albarka ta AlgaitaFilms, ka je ka danna alamar subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai taimaka gurin ka rinƙa samun sababbin fina-finan mu a duk lokacin da muka ɗora. Domin kuwa a cikin wannan channel tamu kullum muna kawo bidiyo sauke a nan, wato bayani akan yadda zaka sauke bidiyoyi sababbi masu kyau guda biyu. Don haka kai tsaye sabon tsarin da muka zo da shi, idan kana buƙatar ka sauke wannan bidiyo da kuma sauran fina-finai ƙayatattu irin waɗannan kamar yadda kuke gani, ƙofa a buɗe take. Duk bidiyon da muka kawo akwai lambar mu ta waya wacce muke ajiyewa, wacce kai tsaye idan kana buƙatar wannan bidiyo namu ita zaka ɗauka domin ka bibiyo mu. Don haka kai tsaye yanzu idan kana buƙatar ka sauke wannan bidiyo akwai lamba wacce zamu ajiye ta waya, ita zaka ɗauka sai ka bibiyo mu. Sannan ga masu buƙatar su rinƙa samun sabbin fina-finan mu akan lokaci da zarar sun fito, to fa ƙofa a buɗe take. Wannan shine sabon tsarin mu wanda muka zo muku da shi. Kamar yadda kuke gani duk waɗannan sababbin fina-finai ne wanda suka riga da suka fito a cikin wannan sati. Don haka idan kana buƙata ɗaya daga cikin waɗannan fina-finai ko kuma ka shiga group ɗinmu na VIP, to za ka iya yin rijista da mu ta hanyar ɗaukar lambar mu sai ka yi mana magana ko ta WhatsApp ɗinmu ko kuma ta Telegram. Wannan shine sabon tsarin mu, muna fatan za ku fahimce mu za kuma ku ji daɗin shi. Sakamakon mun samu 'yan matsaltsalu da dokoki da aka sa mana, bayan da za mu iya ajiye muku bidiyo normal wanda za ku sauke. Amma in dai kana son ka sauke bidiyon mu, to lafiya lau ne za ka iya bibiyar mu ta lambar mu wacce muke ajiyewa a cikin kowane bidiyo. Don haka shi ma wannan bidiyon idan kana buƙatar sa sai ka ɗauki lambar mu sai ka bibiye mu ta nan domin ka same shi. Mun gode da kasancewa da mu. Kamar yadda na yi bayani, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, idan kana buƙatar ka rinƙa samun update da kuma duk bayanai akan fina-finan Indiyan Hausa sababbi, to ka kasance da wannan tasha tamu mai albarka ta AlgaitaFilms a YouTube ta hanyar yi mana subscribing da danna alamar ƙararrawa. Mun gode.